mutanen kwarai a gaishe. Mazauna ƙasa ta Saudiya ga waƙar ku, zan buga taken ku sannan nai baitin ku in gaishe ku. Ajiyoyin Saudiya mun ce muku madalla. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya sannan kuma suke na hali. Ku taka a lafiya daidai, gaida masu kyan hali. Mazauna ƙasa ta Saudiya ga tambura na alfarma. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Mazauna ƙasa ta Saudiya kususan na masu san juna. Muna tare ko da yaushe, soyayya gare ku zan nuna. Mai zagi kai ta zagin ka, Allah kare masoyana. Mai suka kai ta sukar ka, wata ilma ta zama silar suna. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Muna nan a tare ko yaushe, ba zan so miyo rabewa ba. Taka a lafiya daidai. Muna ji da ku muna son ku, ku gane batu na ba wai ba. Mazauna ƙasa ta Saudiya Da cikin nutsuwa nake waka, ku karɓe ta ba da wasa ba. mun gaida masu kyan hali. Dubin gaisuwa nake yowa, ku amsa na daina yin kirma. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Ajiyoyin mu masu kirki ne, ta yaya zan kwatanta ma. Gulbin tsakiyar nagari, a kwashe shi za a shafa ma. Kamar wani ba ta yin wani, in ka manta in tunatar ma. Ku ne na bara, ku ne na bana, Allah ya sa da goban ma. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Ciki inda gaskiya tsini, ku samsam ba za ya huda ba. Taka a lafiya daidai. Na zo in yabe ku hajiyoyi na Saudiya, sai ku yo duba. Mazauna ƙasa ta Saudiya Kuna san ma wasu na can kas, ku bar makiya ba sa kai ba. mun gaida masu kyan hali. A indai da rabbana kun sha wuya, ba ta bin ku ta yi zama. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Da an gan ku an ga alkhairi, kyale su masu kushewa. Allah ya ba ku girma, magauta suna ta kokawa. Ajiyoyin mu addu'a ta, Allah ya ƙara budawa. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Kyawun asali da tarbiyya gare ku, ku ƙara damkewa. Taka a lafiya daidai. A neman halaliya kullum ido na ku bayarin sawa. Mazauna ƙasa ta Saudiya Ku toshe kullum ku gwi ɗamara, talauci ku ƙara korewa. mun gaida masu kyan hali. Zama ku guda larura ne, a motsa da an biɗo dama. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Ku kare duk mutuncin ku, Allah zai karewa. Ku kyale bakin su wance da wani, aikin ku ku yi gyarawa. Neman halaka akwai wala, zan so ku kara dagewa. Ku jajirce ku yi haƙuri, Allah ya kara budawa. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Kun bar 'yan uwa, uba da uwa da 'ya'yan ku don ku nemowa. Taka a lafiya daidai. Abin tausayi a kyare ku da zagi waɗansu ke yiwuwa. Mazauna ƙasa ta Saudiya Ana aibata ku wasu su ce, zaman kanku wasu ke yiwuwa. mun gaida masu kyan hali. Zato zunubi ku kyale su, da haushin kare su shafa ma. Ajiyoyin mu masu alfarma, Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Sunana Amira mai waƙa, ni ma yanzu zan yi baitoci. Taka a lafiya daidai.
kare ku da sharrin mahassada kunji. Ajiyoyin mu masu alfarma Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Sadina ku goguce mini dai isa sha'ani na dimawa. Taka a lafiya daidai. Da ni da mawaƙin amarya abban Amir ku ganewa. Mazauna ƙasa ta Saudiya. Allah dai ya kare ku roƙon da ni nake yowa. Mun gaida masu kyan hali. Tukwaici na gaske kwai daɗi da kun bani kun da ɗauki ma. Ajiyoyin mu masu alfarma Allah ya yo daɗin girma. Mazauna ƙasa ta Saudiya mun gaida masu kyan hali. Ku taka a lafiya daidai gaida masu kyan hali. Mazauna ƙasa ta Saudiya ga tambura na alfarma. 0813 ko kuma 081 0436 1276.